Rangadadas ƙawalli wannan takalmin fa. Kai, wannan haɗaɗɗiyar jakar fa gaskiya wanka ya bi jiki. He. Ai amsar ita ce Vin Fashion and Collection, kantin da ke yi odar haɗaɗɗun takalma da jakunkuna na yayi irin su Vinci, Beast, Charm, G-Suite, Comfort. A ɓangare guda kuma akwai jakunkuna kamar su Bonia, MK, Dio da dai sauransu. Ga kuma takalman maza haɗi da na yara ƙanana. Har ma da agogunan hannu na maza da na mata irin su Rolex, Karen, Rado, Swatch, dukkanin su daga ƙasashen Larabawa, Malaysia, Thailand da kuma China. Za ku iya samun Vin Fashion and Collection a babban shagonsu da ke ginin Ganduje Lima Gaura da gidan Balarabiyo a cikin kasuwar Kantin Kwari. Ko kuma a sabon shagonsu da ke kan titin Kabuga kusa da Alfesto daura da katangar FCE. Ko kuma ku tuntuɓe su akan lambar waya kamar haka: 0803-866-1116 ko kuma 0809-5996959. Za kuma ku iya tuntuɓar shugaban kamfanin da ke zaune a ƙasar Malaysia akan lambar waya kamar haka: alamar tarawa 6014639348.